Yau ma za a ci gaba da wasannin zakarun turai amma ta Europa League da za a yi ta taɓurza 18. Wasu daga ciki Aston Villa da Maccabi Tel Aviv da na Zagreb da Celta Vigo, Midland da Celtic, Kurvana da Lille da wanda Fenerbahce za ta ziyarci Victoria Plzen. Wasu daga cikin wasannin anjima Rangers da Real Betis, Malmo da Panathinaikos, Nice da Freiburg, Salzburg da Go Ahead Eagles, Sturm Graz da Nottingham Forest, Braga da Gen da wanda Stuttgart za ta yi wa Feyenoord masauki a Jamus. A jiya ne Garnacho ya ce Chelsea da ya kai ga tafarke kwallo aka tashi 2-2 da Karaba a wasa na wurwudin rukuni a Champions League. Wasu daga cikin sakamakon Galatasaray zuwa ta yi Holland ta dura 3-1. Inter Milan ta ci Kairat 2-1. Manchester City ta sharara 4-1 a ragan Borussia Dortmund a Etihad. Ban fi kama rashin nasara ta yi da ci ɗaya mai ban haushi a hannun Bayer Leverkusen. Atalanta ma ta ci Marseille da ci ɗaya mai ban haushi. Ita ma Newcastle nasara ta yi akan Bilbao da ci 2-1 a St James Park. Da wanda aka tashi 3-3 tsakanin Club Brugge da Barcelona a Belgium. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.